Je ba yau ba. Duk lokacin da na kalli wannan hoton sai in tuna lokacin da na riƙe sarautar magajin gari kamar ba ai ba. Ashe da yanzu ana nan koyangi na min hidima. Haka ne, amma na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raba ni da sarauta, saboda lokacin da nake sarauta ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. To yanzu me ya sauya? Ba za fa ka canja ba. Bahaushe ya ce hali zanen dutse. Gaskiya. Yanzu ma ina tausayin talaka. Ko yaushe ƙasar nan za ta gyaru. Abubuwa sun ƙara tsada. Yaya talaka yake rayuwa a cikin ƙasar nan? Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah yana gani. Kuma duk tsanani sauƙi na tafi. Haka ne. Su tare idan na kalle ki sai in yi wa Allah godiya da ya bani mata irin ki. A kullum idan na kalle ka sai ka dawo kamar wani ɗan saurayi. Soyayya zuciya ai fata tsufa. Gaskiya ne. Zan fita. To. Sai na dawo ki. To, da lafiya. Babana na kaina. Ya ta tafi na? Baba gobe zan dafa maka abinci da kake so. Zan yi dambu musamman mai daɗi wanda baka taɓa cin irinsa ba a gidan nan. Amma gaskiya da kin kyauta. Ki ce gobe ina cikin nishaɗi da farin ciki kenan. Tun yau inna zan fara shirina. Dan an juma zan kai masarata a bar zamu. Kai. Ki dai zaman gidan kakanni bai sa kin koyo wasu abubuwan ba. Ba farza ake cewa ba, a barza. Baba, na san kana cikin damuwa. Saboda gobe za a rufe kuɗin karɓar jarabawa a makaranta. Dan Allah dan Annabi kar ka sawo kanka wani ciwo. Wata shekarar nayi. Yata, ya kamata ki sani ku ƴaƴa kuna da haƙƙi mai girma a kanmu kamar yadda muke da haƙƙi a kanku. Yata, yaushe hankalina zai kwanta in samu natsuwa bayan ban gama sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min a kanki ba. Ki sani fa, bayan tarbiyyantar da ki, haƙƙi ne a kaina in baki ilimi mai matuƙar amfani. Ta yaya ba zan shiga damuwa ba bayan ina cikin wani irin yanayi? Tun ina yarinya kuke ɗawainiya da ni. Ni shaida ce. Ko da na abinci muka samu alhamdulillah. Allah Ubangiji ya miki albarka. Amin baba. Ki dai taya ni da addu'a. Wannan hali da muke ciki, Allah ya yi mana. Insha Allah. Zan yi kokari in zama wata. Ko da dan kai alfahari da ni ne baba. Yata ta kaina. Mun daɗe muna alfahari da ki.
zan aje ni. Amma ta makara ai. Kan bata kai ta. Ai ba za ta yadda ba. Haka ne. Dadi kai ma ya kamata ka kawo Qur'ani in ta karatu. Ta ke ma kin san cewa da baki makara ba. Tare za mu zauna mu yi tilawar nan da ke. Kin ji? Ya kamata ki azama ko? Kake makara. Dadi an kusan rufe karɓar kuɗin makaranta ba. To ba na biya miki ba? Dadi ɗayar yadda haka Aziza ke bata biya ba. Me ya faru da Aziza? Na kira ta na ce mata ta shirya za mu wuce makaranta sai take ce min bata biya kuɗin makaranta ba kuma ba su da abin da za su ɗaga su siyar gare su. Amma shi ne ba ku gaya min tun wuri ba sai yanzu. Dadi ka san ita Aziza tana da zurfin ciki sosai shi yasa. Haka ne. Ai ba zan taɓa bari a raba ki da aminiyarki ba. Yanzu tana can ƙarshen ta cikin damuwa. Gashi nan. Kya bata. An gode. Mami. Kuɗin. Dadi na wuce. Kan sai kin dawo. Ita kuma Azizar za ta zo ta tadda ni. Sai na ji dalilin da yasa ba za ta buɗe baki ta ga matsala in tana da ita ba. Ai yarka ce. Haka ne, biki ƙarya ba. Ke damu ki haka? Kin ga yanzu dai ki tashi ki shirya mu tafi makaranta. Na gaya miki ba zan je makaranta ba. Kamar ya ba za ki je makaranta ba? To sai ki ja ni da ƙarfi mu gani. Dadi ya ce a kawo maki biya kuɗin makaranta. Maimuna, saƙo ne haka? Wallahi ba komai wallahi inna ba komai. Kai, alhamdulillah. To an gode. Mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka mishi da alheri. Kin koma ki ce Alhaji godiya muke yi Allah ya tsare dukiya da iyali. To za su ji in Allah yadda. An gode ko? Ba ki ji? Ya kike nema kullum ki maida ni raguwa cikin zubar hawaye. Ki yi haƙuri mana a'a. Ya haƙuri. Yaya na ga ruwa haka? Ina damban ko ba gama bane? Baka san me damba ba ta damba? Ka akwai wani son ci damban nan wallahi. Sai ka dan jira ta. San da dama. Yawwa. Ai me mun ce ta zo ta dauke ta. Sun tafi makaranta. Ka ga dai Alhaji ya biya mata kuɗin jarabawa wannan. Baba Maimuna? Kwarai da gaske. Ta fara bani tausayi don wallahi ibn kalle ta tausayi take bani. Amma dai wannan mutumi Allah ya saka masa da alai. Ubangiji Allah ya saka masa gidan aljanna. Amin ya Allah. Kaga da Maimuna da Aziza tun suna yara su ko irin faɗan nan ma ba sa yi. Suna mugun son junansu sosai wallahi. To ban da abinki
Inda Allah ya haɗa su ai ba magana su yi rigima tsakaninsu. In kin ga faɗa suna faɗa to wani ne ya taɓa ɗaya daga cikinsu. Amma dai in ka tashi yanzu za ka leƙa gidan alhajin ku. Ke ko mutum ya maka wannan abun alheri amma ci ka so za ka yi masa godiya. Ai wajibi ne ma ni a kaina in je masa godiya. Masha Allah. Allah kenan ba. Ai wato yanda wannan mutum ya ji kaina ya biya yarinyar nan kada ku raba ɗayan biyu yanzu nan wani sai ya ce ya ji kaina ga kuɗi je ka ƙara aure. Kai Allah kai ba dai kana da wani irin labari wallahi. Kullum ku dole toshe rijiyar nan. Ina wuni baba Maimuna? Lafiya lau. Ya aiki? Alhamdulillah. Kuna lafiya? Dadi ina mummy? Mummy ki bata nan ta tafi unguwa. Na ga sako baban Maimuna. Na gode kwarai. Ka yaye min damuwa. Ka yaye wa iyayena damuwa. Ba sai kin mun godiya ba Aziza. Kin ji ko? Wani nauyi ne da yake kaina na sauki. Ai dadi so ne ka kyale ta da nauyin baki. Da tun sai kai mata aure a kai ta a ƙauye. Ai ba zan yadda aka yi ta ƙauye ba. Ko da ta rasa kowa. Na nemi mata wani anan birni ko? Iyayena sun sha wahala kwarai baban Maimuna. Babana har fasa dutse yi domin ya ga na samu ilimi. Buri na su huta, amma sai aka waye gari ba ko sisi a gidanmu. Da ba don taimakon da kanmu da duk burin rayuwata ya tarwatse. Ki kwantar da hankalinki, Aziza. Ba sai kin mun godiya ba da ke da Maimuna da kuke a gurina. Kin ji ko? Dadi ya maganar motar? Na siya muku a daidaita saudi. A daidaita sau? Kin da dadi ya siya mana a daidaita sau a dinga kayan makaranta. Mun gode baba Maimuna. Kun ga ba sai kun mun godiya ba. Ina da dama da zan iya siyo muku kowace irin mota kuke bukata. Amma na zaɓi yin hakan ne ba don komai ba saboda ina so kuma ku yi fama ku sha wahala ku samu cikakkiyar tarbiyya kusan samu kusan rashi. Yadda idan kuka yi aure mazajen ku za su yi alfahari da ku su san cewa kun fito daga gida mai tarbiyya. Kun ji ko? Allah ya muku albarka. Amma tunda kun zo nima bari in zo in fita. Dama akwai inda nake so in je ko nake jira. a da lafiya. Allah ya sa. Insha Allah baban Maimuna ba za mu taba baka kunya ba. Allah ya muku albarka. Amin. A da lafiya. Sai ka da. Jiya ina cikin damuwa, amma yaban da farin ciki bana komai. To, ko kin samu masoyi ne? Baki da kirki. Ko da na ga Ahmad a makaranta sai ban kallon kiki, ban san ko da shi za a daidaita ba. Ai ko wallahi wata rana sai na sa mai hannu na kwakule mai ido. To, me laifin masoyinka? Kin san bana kula kowa. Sannan me muka shirya da har zan fara magana ta samari. Ke dan kin kula samari baki da laifi, iyayenki suna da hali. A shirye suke da kisa haɗa miki kayan ɗaki. Ni kuma fa sai abin da babana ya fito ya ɗan kalato. Me kike nufi? Kina nufin zan yi aure in barki ne? Me kike nufi? Ban gane ba. Rana ɗaya nake son a samu na ɗan tare. Miji ɗaya ma za mu aura. Tsoro na Allah, tsoro na rabuwa ta da ke. Duk da aka ce ban tare da ke, ina cikin wani tashin hankali. Ni ma tsoron da nake yi kenan. Da wuya iyayenmu su yarda a yi auren mu rana ɗaya, musamman naki iyayen.
saboda a shirye suke. Nake dan kula alƙawari. Kin yi da rana ɗaya zan aure? Ni kenan na wata yarinya ba sai kin daɗe kina jira na baya auren ba. An kai daɗe. Muna zaune a gida sai muka ga abin arziki. Maimuna ta kai mana kuɗi domin a biya kuɗin makarantar Aziza. Tuntun nake son in zo in yi godiya sai yanzu na samu ikon zuwa. Allah ya saka da alheri. Amma ni fa na ɗauka ka zo mu gaisa ni. To, da ma dai wannan. Amma dai ina ganin in haɗa biyan in ce na zo in yi godiya kamar ba laifi bane ba. Muna godiya Allah ya ƙara girma. Wa'annan yaran duɗe suke a gurina ba bambanci. Lokacin da za ka sa su a makaranta ai baka nemi shawara ta ba ko? Daga yanzu kuma ina so ka san cewa duk wani abu da ya shafi ɗawainiyarta na karatu an ɗauke daga wuyanka. Zan riga biya mata har ta kammala karatun. Yallaɓai, ranka daɗe. Magana ta gaskiya idan kai baka gajiya da alheri, ni fa wannan ɗawainiyar da ake min ta yau daban ta gobe daban gaskiya ta yi yawa. Kaɗan. Shi alheri baya yawa baya kaɗan. Haka ne. Allah ya samu dace. Amin sun amin. Yanda kake ba mu Allah ya sa karɓa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni zan koma. To. Bismillah. Malam Gali. Bismillah. Ga wannan. Ai shi bane. Ranka daɗe. Bismillah. Ikon Allah. To Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya saka da alheri. Sai ka fito. Kai. Kana rayuwar da sai dai wato shi har kullun dai dama abin da ake so mutum ya kasance cikin shiri ko ba gaskiya ba kuma duk abin da ka gani daga Allah ne saboda haka ina godiya kwarai da gaske ya kamata ka koma don ni in samu dan shiga to malam Gali akwai magana take zuciyata to wato ina so na gaya maka mun godiya ne bisa irin alherin da man Dauda ya mu wai Daud ware makwa nake so kai mun godiya wato bawon Allah nan lokacin da mai ɗaki na bata lafiya na ga abin alheri da yamma muna asibitin nan fa aka yi gado naira 50,000 ya ba wa kowa to yanzu ni da Allah bai kawo wannan hanyar ba to ai ni ina tunanin da tunama an binne ni ko kuma ina nan ka sharba ni ma ina malam Sama'ila ina jin kamar wato shi Dauda man Daud idan ka abin da ka sani ne tsohon waziri ne kuma mutum ne adali tun yana fada wanda wannan dalilin shi yasa baya son ya ga zalunci yayi murabus kuma mu sai mu gode wa Allah da ma ya dawo dan yanzu mun kusanci da shi to bari in ga ma wani abu da baka sani ba kaga gidana da nake ciki shi ya raba ni daga wancan tsohon gidan dama ka san can haya nake ya zo ya sai mun wannan gida ya ce yi maleji Allah malan gani ina tabbatar maka sannan duk wata sabga ta iyali na ta a ci a sha shine kai yata saboda alakarsa da yarsa ya dauke karatun nauyin karatun ta komai da komai shine tabarakallah ni fa yanzu a gidana ban san komai ba ai ba abin da zamu ce da Daud sai dai mu ci gaba da masa addu'a gaskiya ne idan ka san mutum ne mai yawan yawo wuce gaskiya saboda harkoki yau ka ji shi a nan garin gobe ka ji shi a nan kasar to fatan da muke a yi lafiya a gama lafiya kuma mu daɗe muna mora duk da haka mutum ne ba so yake in yayi alheri aje a mai godiya ba saboda dan Allah yake amma zan same shi insha Allah in Allah da kai ai man Sama'ila Allah dai kara mana irin su Daud da yawa amin yaushe za koma Jos din to ai na je neman ticket ta zuwa Jos
Aziza ina malam? Za ku ta neman maka. Aziza na so za a kai ki ɗakin miji ina da raina. Amma hakan ba zai samu. Ki daina faɗin wannan maganar ina. Da yardar Allah da ke za a kai ɗakin mijina. Za ki bani aron shekarun ne? Kada ki mai da mun yarinya. Ga uwarki nan a kusa da ni. Ki bi ta sau da ƙafa kamar yadda ta bi ni. Ni da ita saɓani bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Saboda haka ki bi ta. Kin ga Aziza, je ki waje ki jira malam nan. In Allah yadda za ki samu lafiya za ki tashi. Allah ba ki lafiya. Kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba mu. Sai mutuwa za ta raba mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da waye akan waya? Mami Aziza ce ta kira ni. Inna ta rasu. Kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba mu. Sai mutuwa za ta raba mu. Kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba mu. Sai mutuwa za ta raba mu. Dole in kuka. Uwata ce ta rasu. Kuka ba zai dawo da ita ba. Ki banni kawai dole na yi kuka. Ban yi kuka ba me zai? Duk masu rai sai sun ƙare. Allah ya riga ya yi alƙawarin haka tun farko. Saboda haka ki haƙuri. Kwananta ne ya riga ya ƙare. Allah sarki inda. Na tuna lokacin da muke yara ƙanana. Dan mun gama wasa. Za ta riƙa mana wanka. Tana mana waka. Yanzu watsa yi mani. Kuka nake idan tana miki waka tana ce miki na mana matar sarki. Goga ta kyauta da ta ce na fita na jira dawowar baba. Da na hannuna za ta rasu. Shi sa duniya gaba ɗaya ta fita raina. Ana sha'awar komai a rayuwa. Ki daina faɗin haka Maimuna. Har yanzu ki yarinya ce ƙarama. Ki daina.
alaikum assalam. Ishak sai da ta taso ka? Tira ne ya kamata a ce na zo. Wani uzuri ne tare na amma da Allah ku yi haƙuri. Ba komai. Ai babu wanda bai san uzuri ba. Ya haƙurin inna? Inna kwana ya ƙare. To Allah ya ji kanta ko kuma Allah ya ba ku haƙurin jure rashin ta. Amin. Ni zan koma ciki. Wallahi ƙawarki tana bani tausayi. Ni tunani na ko za ta iya jure wannan raunin rashin da take ciki. Sai yau ka zo kenan. Tsare na akai a wajen aiki amma ku yi haƙuri. Aziza ta rame. Tsoron da nake yi maka da wani abu ya je ya faru da ita. Ai da ke da ita duk halin ku iri ɗaya ne. Duk kun fiye rauni. Ba don haka ba da sai in ce ke kamata ki rinƙa rarrashin ta. Yaushe za koma Kaduna? Ko yanzu inda kin ban izini dama gaisuwa ce kawai ta kawo. Na baka izini. Amma ba za ki manta da ni ba? Aziza ce fa ta zaba min kai. Ko zan manta da kamannuna? Ai ba zan manta da kamannin ka ba. So shi ne ja na yawaita tunaki a zuciya. Na kasa juriya ɓoye abin da ke raina. Samun irin kisa na gode wa Allah. Cikin hakan na yau alwala in sallah, daga hannu in ce masha Allah. Allah na gode. Abokiya ta soyayya da ita kullum nake tashi, a kwance ko a farke in na tuna. Akwai ki zo ci babu sauran magana, ki bani hankalin ki zo gona, zan sa ki zo ci ya take zauna. Kyawun halin ki ne shi na yaba, taho da ni da ke mi soyayya. A ce hamwaye ke zance, ya ki zo diyar albarka, a zuciya ta kin yo shuka, a ko'ina kike zalle ka, domin na ganki hutun raina. So, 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 soyayya.
To ba ki gajiya da yaudara da zolaya ta kullum. Dadi sannun ku da fitowa. Yawa sannu. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin zauna ke kaɗai. Yar gidan baba? Ko akwai magana ne? Dadi mamin bata ce ina son ganin ka ba. Ta gaya mu. Ina sauraron ki. Dadi ba wani abu ne ba dama ina son in samu dama daga wajen ka ne. Akan kadaicin da yake damuna tsakanina da ni da Aziza. Shi ne nace zan nemi izini. In koma can dadi ko kuma ita ta dawo nan gidan da zan. Yar gidan babanta. Wanne kika zaɓa ci nan ɗin ko can? Dadi to ai ko ina gida ne. Kuma dai Azizan ta dawo nan. Wataƙila idan tana ganina za ta manta da kewar ina. Haka ne. Ba damuwa. Zan yi magana da mahaifin nata, kin ji ko? Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku mazaje na gari. Amin dadi. Aziza? No. In ce kina son ganin mu. Me yi magana da yake son ki gaya mana? Da yardar ku so nake in koma gidan su Maimuna baba. Gidan su Maimuna? To me faru kuma? Mutuwan nan ta taɓa ni sosai baba. So nake na goma inda damuwar da ta yi katutu a cikin raina za ta ragu. Ko ɗaya goggo. So da yawa ma gani nake tamkar ke ciki ka haife ni. Saboda ƙaunata da kike yi. Yanzu ma ina cikin damuwa ne don Allah ku bar ni in tafi. Gaskiya Aziza ba wai hana ki zan ba. Ina son gaya miki cewa ina ƙaunar ki fiye da yadda duk ke tsammani. A matsayinki na 'yata. Idan kika sake kika bar gidan nan, muddin ba na ganin ki, zan iya shiga wani irin halifa. Zan dinga dawowa baba. Wata rana zan dawo. Malam ka fadda ta tafi kawai. Na tabbata DAWOOD sai rike ta kamar yadda ya haifa a cikin shi. Shikenan. Ga baban Maimunan nan ya zo. Na haɗa kayana, amma fa idan kun amince. Ba ku komai. Allah ya haɗa kanku ba ku da wani lafiya. Ko kuma Allah ba mu haƙuri wannan ita taƙaitaccen rabuwa da zamu yi. Ya shi ne. Alaikum salam. Sannunku da zuwa. Yawa sannunku dai. Ya ta san da zuwa. Ina gajiya. Daga yanzu na zama baban Maimuna da Aziza. To. Maman yan biyu. Na ga kin ƙara ƙuruciya da kyau. Kada fa ka manta akwai yara makil a gidan nan. Bismillah ka zo. Yawwa, a nemo mu ruwan sanyi ko? To, ya kamata ka rage kayan nan. Yawwa, yanzu kuwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Da yanzu ne kaga Aziza, da ba za ka zaɓe ni ka bar Aziza ba. Saboda tsabaken da ta yi, kamar wata da ran 14. Wato shi yasa kika fito ke kadai kenan. Saboda kina gudu kare tsuntsun ya tashi ya koma kanta ko? Ai ba ni tantama in dai har akan Aziza ne. Ni ma da wasa nake. Kawai dai na so in ganta ko dan in kare mata gaisuwa. Bacci take. Kuma ko sarƙar zinari zaka ban, ba zan iya tashin ta daga bacci. Kin karance ni. Wani lokacin sai ga kamar kin san abin da yake rena. Ga sarka. Ka gani dai wasa nake yi. Ki kyale Aziza ta kwanta ta huta. Dama wata magana ce ta kawo ni muhimmiya. Ranar Asabar ina son iyayena za su zo ai magana auren mu. Da fatan ba za a sa shi nesa ba. Isha kenan. Har da sauri haka? Shekara 3 shine sauri? To sauri me kake haka? Kinga, kin san fa ke kadai ce irin ki a duniya. Kina da kyau. Kina da asali. Kina da tausayi. To ta ya zan tsaya in yi wasa wani zai kwace minki? Isha kenan. Yanzu dai gashi. Kaga yanzu mu bar maganar sarƙa. Mu bari magabatan ka su zo su gama abin da suka yanke hukunci sai mu amfani da shi. Ki amayar da abin da yake cikin ranki. Wace sabiya? Ban gamsu da bayanin ki ba. Au kina nufin baki gane cikin yanayin da nake ba? Kin san me yake faruwa? Wai Ishak ne zai turo iyayensa gidanmu. Aha ba dan Allah. Ai ko yanzu ne zan je in sanar da mu. Wallahi baki da mutunci. Kin manta alƙawarin da muka yi? Wani alƙawari kenan? Alƙawarin da muka yi za mu yi aure rana ɗaya mana. Ba na son rashin hankali. Sau nawa muna wasa irin haka? To ni dai kin san ba mace bace mai karya alƙawari. Kin ga auren wani baya jiran wani. Ke kin samu ni ban samu ba, saboda haka kawai ke auren ki tafi. Kake ga mun magana. Ai ba haka muka yi da ke ba. Kar ki manta har ƙara miki aji akai a makaranta saboda ƙoƙarin ki. Kuma kika ki zuwa saboda ni. Ana maganar rayuwa ne ana. Ke yadda kike san Isha kika bar shi ya tafi, ta yaya za a yi ci gaba da rayuwarki? Shikenan. Ba komai zan koya ko ba komai ai ina tare da ki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajara. Ka dawo? Na dawo. Wai ya ku kai da yarinyar nan? To, ta ce bata shirya ba. Bata shirya ba? Me take nufi da haka? To, waye da bamu da ita bane da Aziza. Ta ki. Wai akwai wata kullalliyar alƙawari tsakaninsu akan rana ɗaya za su yi aure. Alƙawari? To su mazan tsinto su ake yi? Me abin yi yanzu? Abin yi shine ki gaya mata cewa magana alƙawari daga yau nasu yake shi. Magana farko kenan. Yalla bai. A'a, suna na baban Maimuna da Aziza. To Allah taimaki mai mata. Sanar da ita da Allah. Yalla bai ɗanka ne turo mu game da maganarsa da Maimuna. Allahu akbar. Wato dama komai da lokacinsa. Ishaq ba shi da wani zance a zuciyarsa sai Maimuna. Kuma Allah yadda ba za mu ba kunya wajen kula da dukiyarka. Ba damuwa. Ba damuwa. Na ji daɗin wannan magana sosai. ‘Yata ‘yar kuci. Ba wani bambanci.
sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Akwai 'yar uwarta da suke tare mai suna Aziza, zan so a ce na aurar da su tare gaba daya. Haka ne yalla. To ranka daɗe, yanzu me za mu gaya wa yaron kenan, ko wani lokaci za a ba mu da sake dawowa? Ina ganin yanzu za ku bari ku ba mu daga nan zuwa kwana 30 Allah yarda. Zan sa ita ɗaya tafi da gwani sai a halasa auren. To shi kenan, kwana 30 ai kamar yau ne. Allah saka da alkai. Allah saka. Ranka daɗe, ai haka ba laifi bane ba. Godiya miki. Ko zan kwana a nan ba zan gaji ba sai kin je kin kalle ni. Ka san kunya nake ji, ba zan iya ba. Ki ma ki san ba kyauta ba kenan. Me yasa maza ba ku yi kanku adalci, kanku kawai ka sani? Wani hali kake tunanin zan bar Aziza? Na fahimce ki, shi yasa ban ma damu ba. Da za a bani shekara 1000 rike ta a hannuna, to da zan jira ki har su kare. Na gwammace in shafe rayuwata ina kallon hotonki akan a cikin aure wata baki. Isha kenan. Kada ai gaggawa, a bar Aziza a hankali ta fitar da wani take so. Insha Allah haka za a yi, kuma na gode, na ji daɗi sosai. Kina da cin abinci ko? Tunanin gida baya bari na ba. Haka ne, amma dai ya kamata ko me kike bukata ki tura a gaya mun, ni kuma zan aiko miki da shi. To baba. Ina Maimuna? Maimuna ta tafi ce su, bata san za ka zo ba. Haka ne. Amma Aziza, kina ganin wannan abu da kike kin yi adalci kuma kin kyauta? Me ne baba? Kin dakatar da dukkanin wasu al'amura dangane da sha'anin bikin Maimuna, wanda ina ganin yin hakan ba daidai bane ba. Ke baki fito da wanda kike so ba. Kina ganin yanzu wannan abin da kika yi, duk irin wannan mutuntaka da bayan Allah nan suka yi mana, da wannan abin zaki saka musu? Ya kamata ki fito da wanda kike so. Dama na ɗan jinkirta ne kawai, so nake na samu aikin. Ba na son mu ɗora wa kowa wahala. Aziza, ko yau kika fito da wanda kike so ki aura, ina tabbatar miki da cewa na shirya, domin ko zan je in sai da gonata don miki aure. Kai, baba, wannan 'yar gonar za ta haɗa min kayan ɗaki? Menene? A'a, kada ka wahalar da kanka baba, kar ka siyar da gonarka. Ni ko tabarma ka siyo min ta ishe ni. Allah ya miki albarka. Amin. Amma dai ya kamata ki sani darajar ya mace gidan mijinta. Kada ruɗin zamani ya riga ɗaukan ku. Su ma waɗanda suka ƙi yarda su yi auren, saboda hanyar da su biyo ki gansu da mota, gobe su ne Umara, jibi su ne Lagos, ba inda ba sa zuwa. Wannan ba ɗabi'a ce mai ɓullewa ba. Ki yi ƙoƙari yadda kika taso da mutunci, kowa yake yabanki, kuma kika dawo gidan nan aka yi dace su ma irin mu ne, mutane ne a cikin masu wadata, ba irin ragowar ba. To kada ki yadda ruɗin zamani ya ɗauke ki. Ina buƙatar fito da miji, duk da dai na ji an ce ba kya kula kowa. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Amma dai duk da haka ki daure ki rika cin abinci da Allah. Aziza, ba ki a cikin wata damuwa ko? To ni zan koma.
Lafiya lau. Malam din ya koma ne? Eh ya koma. Da fatan dai duk mutanen gidan lafiya lau. Lafiya kalau. Ni ma sati mai zuwa zan tafi gidan. Ah, sai ku je tare da Maimuna ko? Amma akwai abu daya. Saura kwana 3 ki gaya min sakamakon abin da tambaye ki. Kar ki bani kunya. Ki fidda miji. Kin ji? Kowa ya san bana kula samari baban Maimuna. Ni kaina abun ya daure min kai. Sai yanzu na gane dalilin yin haka. Ko me dalilin ki? Zuciyata ta gamsu da wani. Tun daga lokacin bata ƙara kallon kowa ba. Waye wannan? Dan gidan waye shi? Ki gaya min. Kin ji? Kukan me kike? Kar ki manta daga cikin abubuwan da suke daga min hankali har da ganin ki cikin bacin rai. So ba shi da lissafi ba. Ba shi da lissafi. Wani abu ne ya haɗa ku da ita? Wallahi ba abin da ya haɗa mu. Ko kin ce mata wani abu ne? Yaushe na gidan? Aziza. Me ya faru? Gida zan tafi. Wa ya bata miki rai? Baki min laifin komai ba. To na ji ki gaya min wa ya bata miki rai? Dan la malama kyale ni. Kuna yi miki laifi ne. Gida zan tafi kuma wallahi idan kika biyo ni ba zan ƙara dawowa gidan nan ba.
ke yanzu haka kawai ki ɗauko ƙafa ki taho, to wai me dalilin towar taki? Ina da dalili na baba, haka kawai ba zan so ba. Kunne ba zai iya ɗaukan kalamai na ba, gara na shiru ya fi. To yanzu kika yi bugo wannan uban samma ko kika to ke kin san a halin da kika baro su, ko ku so yake ki jefa su a cikin tunani? To menene dalilin naki? Gaskiya gogo kunya nake ji. Ki faɗa mana ne kuma kice kina jin kunya? Mu ba iyayenki bane, me na jin kunya? Kin ga a gidan baba bude baki ki mun bayani. Ko na gaya muku na san ba za ku yarda ba. Yalla bar kanka? Malam Gali ta ba ta gida me zai hana ni fitowa? To san da zo. Ai da ta zo ta ga mun yi banza da sha'aninta. Sai kuka yi sabani. Ta koma wajen Maimuna. Al'amarin Aziza ba dama. Mu kanmu ko ruwa mun kasa sha saboda kewarta. To ko ta gaya ma menene ke damunta kowa ya bata mata rai? Na san sha'anin kuruciya ta yara, sha'ani na yara dai na dai mata faɗa ne na ce ta koma, kuma ta koma. To abin da ya dami yaro ai bai babba ba. Kuma matsala ai tun tana karama ake magance ta ko? Yawwa. Wato wasu abubuwa ne a cikin zuciyarta. To kuma sai ba ta yi aiki da kwakwalwa ba. Sai ta yanke ɗanyen hukunci. To sai na ce ta tashi ta koma. Na dai mata faɗa labai, kawai dai ina ganin ba sai mun tsaya muna ta bincike ba, kawai ka koma. Har yanzu baka cire daga cikin rudani ba, Malam Gali. Kar ka manta. Aziza fa ƴata ce, ya dace in san shin menene damuwarta. To, wato gwani ta tsayar. To amma kuma sai na ce ni ban fa amince ba. Tunda ba ni kadai nake da iko a kanta ba, kamar inda ka faɗa. Ga dai wannan ne gwanin nata? Shi ta lafa akbar. Allah dai ya sa mu ji alheri. Amin. Amin. Bata dawo bane a yanzu. Ta dawo ta yi mana sannu sannan ta shige ciki. To wai me ya faru ne? Ai kawata ta wasa take da hankalin mu kawai. Cewa ta yi ni tafi da a matsayin gwani. Ko maza ba ku ganewa? Ban gane ba maganewa ba. Me kike nufi da haka? Kina nufin da gaske take kenan? Zauna angon Aziza. Are you all my personal dreams?